Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi haruffan larabci a sauƙaƙe. Darasi na 11. Idan ba a manta ba, darasinmu na 10 mun tsaya ne akan harafin kha. Yau kuma za mu tashi akan harafin dal fatha da. دال فتحة دا، دال كسرى دي، دال كسرى دي، دال ضمة دو، دال ضمة دو، دا دي دو. ذال فتحة ذا، ذال كسرى ذي، ذال ضمة ذو، ذا ذي ذو. Wannan na daga haruffan da yake da matuƙar muhimmanci mu iya farta su, domin akwai haruffa masu kama da shi wajen furuci. To yana da kyau mu bambanta shi mu iya ainihin furta shi yadda ya kamata. Ra fatha ra, ra kisra ri, ra kisra ri, ra dhamma ru, ra dhamma ru, ra ri رو. زاي فتحة زا، زاين كسرى زي، زاين ضمة زو، زاين فتحة زا، زاين كسرى زي، زاين ضمة زو، زا zi zu. Dukkan wa'annan haruffa ne da ya kamata a ce mun iya rubuta su kuma mun iya furta su, musamman lokacin da aka samu su wasulla. Don dama na gaya muku haruffa sukan canza furuci a lokacin da aka samu su wasulla, domin wasulla alamu ne na cewa haruffa an kusa a fara furta su a matsayinsu na wato kalmomi. Allah ya samu dace. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don shiga azuzuwanmu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba